Kai Kabiru. To Allah ke so ita dore kayan nan. Yo ho son nake an hada kayan abun nan. Son nake sai mu amarya kaza. Zafi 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 ina da zafi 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 Ya kwari alaikum salam. ina da zafi Ya hanya shige to. Ya bace an gama. An gama. Wati nawa ne? Wallahi kai da guda ne aka labda ma. Subhanallahi. Can gaba ko baya? A baya ne ai. Subhanallahi kai to. Nawa ne kudin? Me gida kudin da 100 zan yi. Subhanallahi. An ya son kai ko? A ship ko haka zaka ba da su. Mun ka ji da abuwa hankali na annan ka je nan Togo. Mulkin Buhari ne shi yasa. Dogon suke wace. To gashi ko. Yawwa. Kai kuwa shi mashin ne ya wuce. nan ba mu jin magana ba su jin magana matan nan ba su jin magana ba mu jin magana yayin nan ba mu jin magana ba su jin magana da haji ko ina zan samu mai haji yanzu ba mu jin magana gayu na ku zo mu ja magana muna da kayan salamu alaikum mai haji Alaikum salam. gaban nan ne Yawwa. to gaban nan Ba ne ka tara ba. A wallahi na ci wuya daga nan kai mai kai to. kai bari abin ya yawa Ana gani mai kawo san kayan to. gaban nan ne wallahi to Allah a duba ta da kai Yanzu zunga. Kai ku zo ku baka ta nan. Yawwa. Yawwa akwai samun kuɗi. Kaji tun kahin tsuma shiga ruwa har ya su ci. Kai yau za a kama kaya. ni ba na jin San bar Allah kawo shi gar Allah. Ka san zuma mai yaki wallahi. Ni da ke damun ka ya kwariya. ni ba na jin ka Kawo shi gar Allah ka san aure yake da Allah. Yawwa. haji an ƙara haji ko Wallahi ga wato na ko insha Allah an hada ko wallahi ko hada. haji ne aka samu Wallahi kai dai mai gida hot yar mai aka mutu tip din saboda wallahi ka san tip din naka tsohon tip ne. haji 40 40 aka yi. ala kusa na daka ko allura da Tip din naka tsohon tip ne. tsohon tip shine zan samu haji 40 Ah, har mai hasara dai biwa naka 40 ne ma. halan nawa sabon tip yake Ka shida. jika shida shine zaka min hajin 3500 Wai ka san abubuwan na canzawa da komai da komai. abubuwan na canza da komai da komai kamar ya kudinka. 300 Yawwa. allura me kake da allura kai mai haji Ka san na hor din. Dole an aje allura. wallahi bai yadda ba tattake min tabbata Saboda me? saboda naga an baka allura yanzu ya